a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim, wa sallallahu ala nabiyil karim. Zan dan yi tsokaci ne a game da yanayin rayuwa da muka shiga a tsakanin 'yan mata da samari ta yanayin auratayya. Idan muka lura a wannan lokaci yin aure yayi karanci, wato ba a aure yadda ya kamata. Me saboda tsadar rayuwa da muka shiga da wasu musifu da suke gudana. A kasancewar kuma tsadar rayuwar ya sa samarin ba su da sana'a, babu kuɗi, ba aikin yi, suna so su yi auren amma auren baya yiwa. Sannan 'yan matan su kuma ga sunan zan iya cewa bila adadin, kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ke cewa idan duniya ta zo ƙarshe mata za su yawa su fi maza, kuma haka ɗin ke gudana. To rashin kasantuwar abin yi da sana'a da kuɗi a hannun samari, suna son auren lokacin yayi. Su ma 'yan matan suna nan a gidaje a zazzaune suna son su yi auren lokacin yayi. To amma kasancewa su samari babu kuɗi, to kuma ga buri da aka sa na yin aure, a ce sadaki 150,000, 200,000, 100,000 da sauransu, da kuma irin yanayin gara da za a kai mutum da sauransu. To duk wannan sai su kawo na kasu, sai ga aure yayi rauni, ya ƙiwa. Dalili ko shine da za ka je daga saman layin ku zuwa ƙarshen layi, a ce kamar tafiya ta rabul kilo ne ko kuma kwatan kilo da daddare, za ka ga ba a fitowa zuwa taɗi ga 'yan mata, kuma kowane gida akwai 'yan mata daga 5, 6, 3, 4 sun isa yin auren, amma ba a zuwa saboda menene yanayin rayuwa. Da za a ce iyaye za su haƙuri su rage a ainihin tsadar aure, insha Allah ta'ala za a zo a yi. Allah ya sa albarka. In namiji ya ɗauka tafi ko da katifa aka kai shi da ɗan kayan, aka kai ta da ɗan kayan abinci, haka kayan kicin da sauransu, sai a roƙi Allah ya buɗa musu shi mijin ya siyo sauran kayayyaki ya kawo, a sa mai sadaki less mai sauƙi. Sannan kayan da za a kai mishi shi kuma kai ya sa buɗe ce sai an cika mai ɗaki da kaya, a kawo daidai. Allah in ya buɗa shi sai ya siyo kayayyakin kujeri ne, TV da sauransu. Sai a mahalli sha da ya zama albarka auren ake nema. Ai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cewa macen da tafi alkhairi wurin yin aure shine wadda sadakinta ya zama dan kadan, sai ga albarka ta zo. To amma yanzu wannan zamanin zamu ga cewa an sa buri, wannan sa burin kuma sai ya zama tunda akwai sha'awowi tsakanin samari da 'yan matan, sai ga fasadi ya watsu. Manzo Allah yana cewa idan mutum izo wurin yarku zai aura, kuka yarda da addinin shi, yana da sana'a da natsuwar shi, ku ba shi auren. In kun ki lokaci fa yayi, to za a samu fasadi akan ƙasa. Me fasadin? Za a ta zina, zugina lin nasu hubbu shahawati minan nisa'i wal banina zuwa ƙarshen aya. Duk dan adam inda ya kai wannan balagar da sauransu, to za a ga wannan sha'awar tana kama shi, mace da namijin, musamman inda muka samu a hanyar sadarwa dinnan. Gashi nan duk android in za su yi yahuda nan, dama abin da suke nema kenan, sai sun yi programming ɗinta da pornography free. Inda mutum ya san kodin ya danna, za a ga yana kalla. Blue film ne gashi nan ana kallo. Mun shiga wani yanayi. Dama yahuda sun ce by the year 2000 za a samu moral decadence through devices, za a samu taɓarɓarar tarbiyya ta hanyar wayoyi, satellite, kallo da sauransu. To yanzu wannan kalle-kallen da ciye-ciye ya sa mata sun balaga nan da nan, maza ma sun balaga nan da nan. Ana da buƙatar sha'awa, ana da buƙatar aure da sauransu, kuma ba auren. To za a ga an yaɗu zina, barna, luwaɗi, lesbianism da sauransu. To abin da zai kawo mana sauƙin wannan, mu yi sauƙi wurin auratayya, mu rage tsadar aure, insha Allah ta'ala. In dai aka haka za a samu fita. In ko ba haka ba, gaskiya magana za a ta samun matsaloli na zinace da barninnika, sannan kuma Allah sai yi fushi da mu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.